Assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata, barkanku da zuwa wannan tasha namu mai albarka mai suna Freetv. In yanzu kuke kasancewa da mu, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun cikakkun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Mutane da dama suna son su rinƙa yin kallo a application kamar na su Startimes, Dstv, Gotv da dai sauransu, amma matsalar shine wasu channel daga ciki za ka ga an sa musu dole sai ka sayi ticket na VIP. Wannan abu yana cin mutane tuwa ƙwarya, ganin cewa sayan VIP ticket ɗin yana tsada gaskiya. To yau insha Allah za mu yi magana kan yadda za a yi hacking ɗin wannan VIP ticket ɗin a kalle shi free trial. Kusance da mu zuwa ƙarshen bidiyo. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu je mu download wannan application ɗin na Startimes. Za mu tafi Play Store. Yawa. Yanzu sai mu je gurin search ɗin application shi, sai mu ta Startimes on. Kamar yadda kuke gani, Startimes on. Ga nan za ku ga ya buɗe muku application ɗin. Ga wanda ba su da shi sai su installing, amma mu da muke da shi babu buƙatar installing ko updating. Yanzu za mu fita. Kamar yadda kuke gani ga Startimes application ɗin mun shiga, za ku ga cewa sai an siya VIP ticket. Kun gani kamar su ST Novella, SC World Football, Star Life, Star Focus, duka in tashoshin sai an siya musu VIP ticket. Masu nan series ɗinsu, masu nan da Aries shi ma an za ka kalla sai kana VIP ticket. To yanzu insha Allahu duk za mu solve ɗin wannan problem ɗin. Yanzu abu na gaba, tun da ga mu da application ɗin na Startimes, za mu ɗauko ma Play Store sai mu searching ɗin application na fake GPS. Haka fake GPS sai mu search. Yau kun ga shi na farko, shi mun riga da mun install ɗin shi tuntuni, amma ga wanda ba su da shi za su installing. Amma mu da muke da shi, abin da za mu yi na gaba shine za mu danna open. Amma ka shiga aka zai noma na ga yanan, sai za mu je setting mu yi what set state. To sai ku danna open settings. Kuna shiga zai kai ku developer options, sai ku buɗe shi, sai ku bashi, sai ku yi alamar ɗin shi ya buɗe. Yanzu za mu je mu nemo mock select mock location map. Ga nan gurin sai ku shige shi, zai ba ku choice na application ɗin hacking ɗin location da kuke da shi. Kun ga mu dai yanzu fake GPS muka ɗauko, yanzu za mu yi amfani da shi fake GPS. Muka amfani sai mu dawo nan enable view attribute, sai mu buɗe shi ma. Daga nan mun riga mun gama buɗewa, sai mu danna back. Muka danna back za ku ga gayi nan ya buɗo mana map. A nan map ɗin duniya ne, ko ina kake gayi nan dai ga map. Amma yanzu na Afirka muke, dole Afirkan za mu koma mu nemi wata ƙasa mafi kusa da mu sai mu shige ta. Yawa na Afirka yake ma, yawa ga mu mun zo Afirka. Yanzu nan duk ƙasashen nan kuma kamar Nigeria dole sai ka sayi VIP ticket, Ghana, Niger da dai sauransu. To yanzu abin za mu yi, akwai wasu ɓoyayyun ƙasa wanda ba a san da su ba, to yanda su za mu yi amfani da mu kalli Startimes ɗin nan kyauta. Misali ga wata ƴar ƙaramin ƙasa can a ɓoye ba a san da ita ba, bari mu leƙa ta mu gani. Yawwa ta nan wai ƙasar Burundi ne take ko mene. Yawwa yanzu za mu yi ta zooming a hankali
map ɗin yana buɗewa har mu duba state ɗin da ya ɗan yi bari mu zo nan state ɗin. Yawa bari mu je nan wurin shakatawa wannan sai mu ɓoye a nan. Yawa kamar yadda kuke gani bari mu shiga nan wurin shakatawa yanzu. Yawa sai ku danna wannan alamar play ɗin kamar na bidiyo haka, sai ku danna shi. Kuna danna shi zai save location ɗinku a matsayin kun koma can ƙasan. Yanzu abin da ku na gaba shine sai kun koma back, sai ku tafi ku nemo starting application ɗinku da kuka ɗauko sai ku shige shi. Yawa to alhamdulillahi yanzu za mu shige za mu bincika, za mu tafi setting kamar haka. In muka jawo ga yana ya indicating cewa mu muna Najeriya ne. Ta wanda zaka yi na gaba shine zaka danna not here ga yana a gefe kusa da sign out. Ka danna shi zai fara juyawa. To alhamdulillahi yanzu ga yana kamar yadda kuke gani yanzu mun koma ƙasar Burundi, shi yanda application ɗin ke cewa kenan. Yanzu sai mu danna OK. Muna danna za ku ga ya refreshing startime ɗin, yare ma za ku ga ya canza. To yanzu sai mu koma za ku ga diyon tashoshin da muke kallo za ku sun koma trial. Mun gani amma su a ƙasan ST Novela E+ ne kaɗai yake BIP. To wannan duk ba damuwa ba ne. Sai mu je gurin series bari mu searching ɗin wani series mu gani. Yawa ga wani nan wanda a ƙasan muke BIP. Yawa mun gan shi ST daɗin fi ne amma kuma kun ga anan ya bamu. Haka na nufin cewa za mu iya buɗe bidiyo mu kalla kenan ba tare da mun sai ticket ba. Alhamdulillah. Ina muku da kasancewa da mu, kada ku manta ku je ku danna mana subscribe domin samun ƙarshen bidiyon da mu tsara. Mun gode. To jama'a nan ne ƙarshen bidiyon namu, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyoyinmu da zarar mun ɗauka. Sai an jima ku, mun gode.